Ya Allah, ya Allah. Ashe azumin Ramadan yana da lada, me yin azumin Ramadan yana da lada, me sai da kai da kyautatawa na da lada, me salatin annabi shi ma yana da lada, me kyauta da azumi shi ma da lada, me yin zakka a azumi shi ma da lada, me sallah a kan lokaci shi ma da lada, gami da wa'azi ina faɗi da lada. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Shin wai mene falalan azumin Ramadana, wani ke babban wata ne mai tarin alfarma, a cikin saba'a zagi koko ai gulma, shi wata ne na ibadan Allah mai girma. Ya Allah, ya Allah, watan Ramadana sai mu dage da azumin Ramadana. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Abulkasim yana fada, matukar idan ka kyautata niyya kuma ka yi aiki a gurin abban sirkayya, za a gafarta maka laifuffukan da ka yi a baya. Fatan kairan kawai muke a cikin watan azumin Ramadan mai alfarma. Allah shi mai yafewa ne a duk kurakuran da muka aikata, indai har baka zalunci dan uwanka ba, sa'annan kuma baka hada Allah da waninsa ba. Allah mun gode maka.